mijinki ne wani ne duk za a iya maganta shi. Yanzu mu abin da muke so ba, menene sunan ki tukuna, ni abin da nake so sani. Hawa, gaya mini fi sabilillahi, ki gaya mini gaskiya, kuma ina so ki daga muryarki. Menene ya faru? Mu taimakon ki muke so mu yi. In ma ya kama tsohon mijin naki ne ke da damuwa, mu a shirye muke mu taimake ki. Kin fahimta? Idan kuma ya kama nema kuɗin mota watakila baki da shi na komawa, ko kuma wani laifi ya aikata miki wanda ya kai, ko da ya kama ne ya kai shi kotu a hukunta shi, dole shi ne za mu hukunta shi. Don me? Ya ci mutuncinki, ya ci mutuncin aure. Don duk mutumin da ya san darajar aure bai kamata ya wulakanta ki ba. Tun farko ma bai kamata ya aure ki ba. Ya yarda ya raba ki da iyayenki, sannan kuma daga baya zo ya raba ki da aurenki. Ke ba gidan miji kike ba, ke ba gidan iyayenki ba, sannan baki wani wuri takameme inda misali za a iya tsare rayuwanki da wani. Kin san yadda yanzu duniya yadda ya kasance, wani ya ga watakila bai san ki ba, bai taba ganin ki ba, kin nuna kamar kina cikin wani damuwa, sai ce to shi yana da niyya zai taimake ki, alhali kuma yana da wani mugun hali ne. Yanzu kin nan dai ga babban gida, ga yara kina gani suna shiga suna fita, ba ne ya cutar da ke zamu ba. Don haka ki faɗa mana gaskiya, menene ya faru? Kuma na so ki daga murya ki faɗa, mu niyyar taimakon ki zamu yi, ba wani abu. Ki gaya mana gaskiya, menene takamaimai abin da ya faru. Kar ki ji kunya ko kuma wani abin nan. Me da menene ya faru? Ko kin fi so gaba ɗaya mu kai ki gaban hukuma, in kina gani kamar watakila a nan za a iya cutar da ke? Sai mu buga ma yan sanda waya. Ita wannan yaren da kuke gani, wata ta fito ne daga wani ƙauye a karamar hukumar Ardokola, inda take, mun same ta ne a baki hanya, inda take cewa ta shiga matsala, cewa an aure ta, bayan mijin ya aure ta kuma watakila sun samu wani matsala ne, so sai ta gudu daga gidan miji. So yanzu kokarin da muke yi shine muna son mu fahimci takamaimai wani hali take ciki, don inda ta baro din zuwa nan zai akalla kilomita 65, kuma ga karamar yarinya ce wanda muna gani kamar shekarunta bai ɗara 13 zuwa 14 haka nan ba. So yanzu kokarin da muke yi shine muna kokari ne mu fahimci takamaimai me ya faru da ita daga wancan ƙauyen da ta fito zuwa nan garin Jalingo, da kuma mu fahimci menene matsalan da ya shiga tsakaninta da mijinta. To yanzu dai gani na a gaba ita wannan matan, ko kuma ita wannan budurwan zan ce, muna so wannan yarinyar muna so da ta takamaimai ta gaya mana takamaimai menene ya faru, kuma muna so ta faɗi sunanta, ta gaya mana kuma takamaimai menene ya faru daga inda ta fito. Ya mata, don Allah gaya mana takamaimai menene sunanki kuma menene ya faru. Ni malam ina son ji daga wajen ta ne. Mun fa taimakon ki muke so mu yi, ko ba haka ba? So don haka bai kamata ki boye mana ko. Kin ga kowa nan dattijo ne, ba mu da niyyar mu cutar da ke. Ki gaya mana gaskiya menene ya faru, kuma muna so mu ji daga bakin ki. Bismillah. Ki yi magana, mun fa taimakon ki muke so mu yi. Gaya mana gaskiya takamaimai menene yake faruwa. Baki da gaskiya ki gaya mana, baki da gaskiya. Idan baki da gaskiya ki gaya mana takamaimai, sai mu barki ki tafiyan ki. Ko kuma idan ya kama mu je mu ɗauko 'yan sanda ne mu kawo su tafi da ke, ki je ki gaya musu a can, watakila ya fi miki. Duk mu a shirye muke mu ɗauki wannan ɗawainiya ɗin. Menene yake faruwa? Ɗan mata yi magana, muna so mu taimake ki ne. Ko kin fi so mu gaya wa hukuma ne? Kin fi so haka? To ya kamata ki faɗi menene damuwanki. Ya mata. Ya fi miki, tunda ke ba abin da ba faɗa ba wani abu. Shi kenan a take hukuma za su yi raba ki da miji naki. A nema miki yancinki, ko ba gaskiya ba? Tunda shi ya nuna ba zai iya rike ki ba, kina yana karama irin wannan kina, amma shi nan ba zai taba taimakon ki ba, bai da wani amfani.
ko kin fi so mu kai ki gaban hukuma ne, hukuma su in ya so su yi abin da za su yi duka, kin yarda haka? Ya mata, to ki gaya mana menene me ya faru da tsohon mijinki? Yanzu kina da waya ne? Baki da waya? Kina da ke da numban ko wayan yan wanki aka? Baki da shi. To yanzu da wane waya konewa ta yi? To yanzu da rabonki daga gidan mijinki zuwa yanzu kwana nawa kika bar gidan miji? Yau sati biyu? To da sati biyu nan da kika rabu da gidan miji ina kike kwana? Gidan bafanki? To me ya hana ki zama gidan bafan kuma kike fita waje? Me ya suna ainihin bafan naki kuma wani anguwa kike yake? Unare. Unare? Sunansa? Anguwan? Daidai ina ne Unare dinan? Kusa da makabarta? Wani gari kenan? Iware? Menene sunan shi kuma? Alhaji Madu? Madugu? To amma wai tun farko da yake ga abin da ya faru da ke me yasa ya dai rabu da ke? Ya kore ki yaki barin ki bayan kuma kika ce kuma babban ki ne kuma kika ce gidanku ya kone. Me ya faru? Ɗakin ki ya kone. So da yake kuma wanda ya shiga ɗakin duka sai an yi wuta. Shi a wannan ɗakin mutumin kenan. Amma shi mijin naki kuma yanzu shi ina yake ya san da cewa ya san inda yake? Shi aiki me yake mijin naki? Babu. Yana da wata mace ce ko ke kaɗai yake da ita? Yake bai da mata? A gidan da kuke din ke kaɗai da shi ne kawai ko kuma akwai yan uwansa cikin gidan? Su waye ne kaman da suwa da wa kenan a gidan? Yayansa da ƙanin. Me suna ainihin shi yayan kuma me aiki me yake yi? Shago. Shago ya rike? Amma tun lokacin da ya ga abin ya faru kamar haka, shin shi wani mataki yayan mijinki naki ya ɗauka? Ba wani matakin da ya ɗauka? Me sunan shi yayan mijin naki? Gidado. Shi mijin fa me sunan shi? Bello. Kuma kin ce baya aikin komai. To yanzu ke takamaime yanzu menene damuwanki me kike so a yi miki? Ki faɗi taimakon da kike bukata a yi miki sai a yi miki. Kin ji? Ki ce ke damuwanki iri abu kaza ne kuma ga abin wani taimakon da kike so a yi miki tun daga abin da ya faru da ke. Wani takamaime me kike so a miki yanzu? Muna so ke ki faɗa da bakin ki yanzu. Ko kina ji baki da wani damuwa? To a takaice dai ita wannan matan ko kuma yaren mun yi akan ta faɗi takamaime menene damuwanta na barin ainihin gidan mijin kuma gaskiya tana ɓoye mana kamar ko kunya ne take ji ba ta son ta gaya mana takamaimen abin da yake faruwa. Amma mun samu takamaimen ƙauyen da take da kuma wasu mun samu zantawa da su ta kiransu a waya cewa lallai suna da labarin barin gidan mijin. So yanzu dai muna ƙoƙarin mu ga isowansu wayannan yan uwan wannan matan. Duk abin da yake ciki watakila nan zuwa anjima za a ji abin da ke faruwa.